tun bayan ganawar da aka yi tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano jagoran jam'iyyar NNPP sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da batun sauya shekar gwamna Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ake ta tattaunawa a kafafen sada zumunta. Lallai wannan ganawa tasu ta zo da abubuwa da yawa, musamman yadda wasu ke ganin da yiwuwar za a zauna a jam'iyya ɗaya ko kuma za a koma jam'iyya ɗaya. Ma'ana dai ko shi gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya shawo kan mai gidansa tsohon gwamnan Kano injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin su koma jam'iyyar APC tare, ko kuma wasu suna ganin idan shi gwamnan bai samu goyon baya ba daga wajen jagoran NNPP Kwankwaso to zai iya haƙura da batun koma jam'iyyar APC. Batutuwa ne dai kowa yana bayyana ra'ayin shi kuma kowa yana faɗin abin da yake ganin shine zai yiwu, a musamman daidai wannan lokaci da siyasar jihar Kano ke ƙara ɗaukar ɗumi, da lokacin da ake ganin kakar zaɓe ta 2027 ta fara matsowa, wanda tuni 'yan siyasa sun fara ɗaura ɗamara ta yaƙin neman zaɓe da kuma neman makomarsu. Daga cikin makomar tasa akwai ganin jam'iyyar da suke ganin za su iya kai jam'iyyar da suke ganin za su iya yin nasara a cikinta idan sun yi takara, ko kuma batu na wanda za a tsida domin ya yi wa jam'iyya takara kada a zo a yi bi babu. Wannan batutuwa sun ɗau hankali, inda wasu labarai inda kamar da aka ji gwamnan jihar Kano sun gana ne a asirce a gidan jagoran jam'iyyar NNPP sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a gidansa da ke Mila Road a birnin Kano, wanda kuma aka ce bayan sun gana aka samu labarin cewar gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya tashi zuwa ƙasar Faransa domin ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. An yi ta raɗe-raɗe kamar da wasu jaridu ma suka rawaito cewar injiniya Abba Kabir Yusuf ya gana da Kwankwaso ne domin ya shawo kan shi ya shiga jam'iyyar APC. Ana tunanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin cewar lallai a yi ƙoƙari a ga cewar an shawo kan Kwankwaso ya shiga jam'iyyar APC. To amma dai rahotanni sun ce an ɗauki tsawon lokaci ana ganawar, amma dai gwamnan Kano bai iya shawo kan jagoran jam'iyyar NNPP sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Haurusu ma suka ce bayan wannan ganawa ne Kwankwaso ya bayyana cewa shi a tsari na siyasa ba shi da wani farashi. An ce har yanzu dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana nan akan bakan shi, kuma yana da buƙatar ya ga cewar jagoran jam'iyyar NNPP sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya amince da buƙatar gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf sun shiga jam'iyyar APC tare domin nasarar jam'iyyar a jiha da ma matakin Najeriya. Batun rikicin siyasar jihar Kano, musamman batun sauya sheka da ake ta raɗe-raɗe, abu ne da yake ci gaba da ɗaukar hankali, kuma tun a makon da ya gabata ake ta tunanin shi gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf zai bayyana matsayar shi dangane da batun sauya sheka. Zai sauya shekar ne ya koma APC ko kuma zai ci gaba da zama a jam'iyyar NNPP wadda ke mulkin jihar Kano, kuma jam'iyyar da ke tafiya ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan Kano sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu dai batun da ake yi shine nan ba da daɗewa ba gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf zai bayyana matsayar shi dangane da yana nan a jam'iyyar ko kuma zai sayo sheka zai koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, wadda tuni dama jam'iyyar take ta mamaya ta gwamnoni, wanda tuni an ga yadda wasu gwamnonin PDP suka koma jam'iyyar APC da kuma yadda wasu jigajigai a jam'iyyar NNPP din su ma suka koma, musamman a Kano an ga yadda sanatan Kano ta Kudu sanata Abdurrahman Kawu Sumaila tuni ya koma jam'iyyar APC da wasu 'yan majalisun tarayya, wanda ana ganin kila wannan dalilai suka sa kusan shi ma gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ke kokarin komawa jam'iyyar APC domin gudun samun wata tangarda a zaɓe na 2027. Batutuwa ne dai kowa da abin da yake cewa akan wannan dambarwa, amma dai za mu ci gaba da bibiya da zarar kuma wasu bayanai sun fito da ya kamata a ce kun sani za mu sanar da ku dan sanin halin da jihar Kano ke ciki, musamman a fannin siyasa da a yanzu yake ɗaukar hankalin mabiya da kuma masu bibiyar kafafen yada labarai. Kada a manta, idan wannan ci haɗuwa ta farko a tashar mu, muna fatan za a yi mana subscribe, kuma za a ci gaba da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa.